Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a yau na kawo mana wani application mai matukar amfani akan waya ta Android, musamman ma idan kana yin browsing ko kuma kana hawa WhatsApp, kana hawa Facebook. So wannan application din mai matukar amfani ne a gare ka saboda zai matukar taimaka ma. So tari zaka ga ana yawan turo links a Facebook ko kuma a WhatsApp wanda zaka ga ana cewa ka shiga domin ka samu data wacce ta kai kimanin 50 MB free. So zaka ga in ka bi wannan link din ba data zaka samu ba, daga bisani ma sai dai a ibi bayananka. So wannan application din da zan nuna mana zai taimaka ma wurin da zaran ka ta shiga link na ƙarya ne wanda za a iba ma bayanai. So wannan application din zai sauri ya faɗa ma akan cewa wannan fa link din da zaka ɗauko a link ne wanda zaka shiga, link ne wanda za a iba ma bayanai, link ne wanda yake na ƙarya ne. In kuma link mai kyau ne zai gaya ma akan cewa a wannan link din mai kyau ne ka shige shi. So kuma duk da haka in zaka je ka ɗauko kamar application mai kyau ko mara kyau, wannan application din in ka zo ka sa link din application din da zaka ɗauko zai baka dama, zai gaya ma akan cewa wannan application din zai iya cutar da wayarka ko kuma application ne mai kyau. So kafin mu shiga cikin bidiyon nan, kada ka manta idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar kararrawa ka zaɓi all. Hakan shine zai bada dama da zarar mun sauke sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan ka danna alamar like kai share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. So na ajiye mana link din wannan application din da zamu yi amfani da shi a kasan description na wannan bidiyon. So da ka je ka danna zai kai ka zuwa Play Store direct domin ka ɗauko wannan application din. So kana shiga cikin Play Store, fuskar da zai kama application din zai kama wannan fuskar ne da kuke gani ta cewa install. Kana shiga cikin kana shiga cikin shi description din, kana danna link din zai kaka wannan fuskar, zai kaka cikin application din link protect. So bari mu jira ya install domin ya sauke mana shi. So gashi nan yana tafiya. So ya fara installing. Bari mu dan jira kaɗan. So kamar yadda kuka gani gashi na gama installing, yana gama installing abin da zaka zo ka yi sai ka danna a open ne. So bari mu danna open. So kana danna open, fuskar da zai fara kama na application din wannan ita ce fuskar farko ta application din nan. So na kama wannan fuskar abin da zaka zo ka yi direct, abin da zaka yi in ko duba can sama za ku ga wajen da aka sa a skip, nan zaka je ka danna. So kana danna skip gashi nan zai kama wannan fuskar ne, za ku ga yana searching, sai ku jira zai kawo muku Gmail din da yake kan wayanka ne domin a kai login din application din da shi. Bari mu jira. Dan jira kaɗan, in ka ga wannan karka katse kaɗa sai ya gama searching din domin Gmail din kan wayanka yake nemowa domin ya kama ka yi join da shi. So yana kama Gmail ɗinka, abin da za ka yi sai ka danna Gmail account naka. In baka da Gmail account ya kamata ka, saboda wannan application ne mai matukar amfani, kar ka bari ya wuce ka. So bari ya yi login, bayan ka danna Gmail account zai login. So kana danna Gmail account ɗin kana login, fuskar farko da wannan application ɗin zai fara kama. Wannan fuskar ne da kuka gani ita zai fara kama. So kana zuwa abin da zaka yi, in ka duba nan wajen gashi na ya nuna show method 1. So shi zaka zo ka danna nan wajen. So yana ƙara kama wannan fuskar sai ka je wajen da aka sa a change browser, nan gashi nan shi ma fuskar nan wajen ne ƙasan nan. Zaka je ka canza browser da yake kai.
So in ya kama wannan fuskar za ku ga nan wajen da aka rubuta browser app. So setting nan ne browser app, in ku duba za ku gani. So sai ka danna wajen browser app. So in ka danna wajen browser app zai kama duk wani browsing application naka wanda kake browsing da shi. Kun ga akwai su Bitmain, akwai su Chrome, ga kuma a wannan link protector, in akwai Opera ma duk zai kama su. Duk wani dai wannan browser app ɗinka zai kama ta wannan fuskar. So kana zuwa ba komai zaka zaɓa ba, sai ka zaɓi link protector ɗin, gashi nan shine wanda sai ka zo ka zaɓe shi. Kana zuwa shi zaka zo ka danna. So kana danna sai ka yi back. So kana yin back zai kama wannan fuskar ne da kuke gani. Kana zuwa abin da za ka yi, wannan ɗaya alamar ta ƙasa wadda za ku ga kore ta yi dama, so ita za ku danna, wanda aron ta yi dama. Bari mu jira ya buɗe. So kana danna fuskar farko da wannan application din zai fara kama. Wannan ita ce fuskar farko ta application din nan bayan ka yi rijistar sa, ka yi saving din sa. Wannan ita ce fuskar da zai kama ta cewa ka gama rijistar sa. So abinda za ku duba a nan wajen, za ku duba nan wajen a saman nan wajen za ku ga enter URL you want. Abinda ake nufi za ka ɗauko link ne daga wani application din wanda ka gani, wanda aka tura ma kamar a WhatsApp, ka zo ka sashi a nan wajen. Kana yin pasting din shi a nan wajen, application din nan zai gama akan cewa a link din nan mai kyau ne ko mara kyau ne. So kuma kana zuwa ma ba ma sai ka kawo link ka yi pasting din shi a nan ba, ko da za ka ga link ne application din nan zai hana ka direct ba tare da ma da ka kawo nan ba. Bari mu je so bara mu je cikin WhatsApp domin mu yi amfani da wasu link guda biyu ku gani. So WhatsApp yana budewa. Wannan link din na farko da kuka gansa shine correct links, link mai kyau kenan. Wannan kuma fake link ne, link mara kyau din kenan, wanda da zarar ka shiga ko zai iya, ba wai sai link din da za a yi ba ma bayanai ba, ko da link ne wanda zai iya cutar da na'urar wayar ka, zai iya gama. Akwai wasu application da zaka iya ɗauko a cikin Chrome, wanda zaka ga application ne masu cutar da waya, wanda za su cutar da na'urar wayar ka, su dagula mata lissafi. So za ka iya ɗaukowa. In ka je ɗaukowa za su ce ma this can handle your device. So in ka danna OK ka ɗauko shi, kaga zai damu wayanka, zai sa wayanka virus, wasu kalan virus. So wannan application ɗin ma zai hana. Da zarar za ka ɗauko application wanda bai da kyau, zai gaya ma akan cewa wannan application mara kyau ne. Ko da za ka yi wani website kima wanda aka turo ma aka ce ka je ka shiga za ka samu data, in dai za ka shiga application ɗin nan zai gaya ma mara kyau ne. So da ka zo bari mu fara shiga a wanda yake fake ne na ƙasan nan mu gani. Wannan shine fake ɗin, to bari mu danna shi domin mu gani. So gashi nan bari mu gani. So kamar yadda kuka gani gashi nan ya nuna mana fake ne. Kun ga ya nuna alamar wrong, ya nuna alamar cancel. Gashi nan za ku gani ya ce akan cewa wannan application din ba mai kyau bane. In ku duba gashi nan ya nuna ja, ya nuna cancel. So wannan da zaran ya nuna ma wannan, yana nufin cewa wannan link din da zaka shiga ba mai kyau bane. Link ne wanda zai cutar da device din wayanka, ko kuma wanda za a saci bayananka, ko dai a takaice link ne wanda dai ba na gaskiya bane, ko kuma link ne wanda zai cutar da kai. So bara mu shiga mai kyau mu gani shi kuma. So wannan shine link mai kyau wanda muka ce gashi nan, wannan na saman na farko. So shi ma bara mu danna shi mu gani. Bara mu jira mu gani. So kamar yadda kuka gani shi wannan correct link, in ku duba ya ka cikin bara mu koma. Bara mu dan ire. So in ku duba gashi nan, ku duba nan wajen za ku ga nan ya nuna alamar good ne, kuma ya nuna kore. Yana nufin cewa wannan link din mai kyau ne, ba zai cutar da wayanka ba, kuma ba wai link bane wanda za a sace ma bayanai ba. So ka gani hakan zai taimaka ma wurin kwarai da gaske wurin ka kare kanka daga shiga links wanda gurbataccen links ne. So zaka ga mafi yawanci mutum zai ga ana sace mai bayanai a Facebook ko kuma wani abu. Zaka ga in ka buɗe Facebook ana login ɗin bayanan Facebook account ɗinka, zaka ga da zaran ka buɗe Facebook za a yi login ɗinsa, ko kuma a rufe ma Facebook, ko kuma
wannan ɗinka mai Gmail account ɗinka zaka ga gaba ɗaya ana sace ma password. To abin da yake kawo kalan wannan abubuwan irin link da kake shiga ne baka san link bane mai kyau ko mara kyau, in ka bi shi ka je ka shiga so wasu link ɗin na satar bayanai ne, an saci bayananka, an saci password ɗinka, kaga shi sa ake iba ma bayanai. Amma da zarar ka saita wannan application ɗin daga yau an daina sace ma bayanai, an daina login ɗin Facebook account ɗinka ana sace ma shi, daga yau an daina ganin duk wani bayanin ka na waya. So wannan application ɗin zai taimaka ma kwarai da gaske. So duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan tutorial ɗin na yau. Kada ka manta idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Karkumata TV, ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar kararrawa ka zaɓa hakan shine zai ba da dama da zarar mun saki sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan ka danna alamar like, ka yi share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana da wannan application mai kyau wanda zai taimaka musu da ya kare su daga iban bayanansu kuma ya kare su daga hackers. Thank you.